Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanku dai jama'a. A wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku samu kuɗi da mining. Wato in ka san kana da waya ko kuma system, ya kamata ka tsaya ka kalla wannan bidiyon. Kamin mu fara wannan bidiyon kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon. Abu na farko da za ku yi shi ne za ku duba ƙasan wannan bidiyon description za ku ga link ɗin wannan mining ɗin mai suna WCoin na sa muku a ƙasan description, sannan masu buƙatan su yi joining ɗin wannan group ɗinmu na WhatsApp za su iya duba ƙasan description za su ga link na group ɗinmu wanda za su yi joining. Kamar yadda kuke gani abu na farko mutane suna ta yi min magana akan mining. To wannan sabon mining ne kaman kwanan baya yanda kuka sani an yi mining ɗin Notcoin. To wannan Notcoin ne na biyu, ya kamata a ce kuma kun yi mining ɗin shi kamar yadda kuke gani. Baya da wahalan mining da a ce ka tsaya kana da waya amma baka san yanda za ka yi ba, ba ka earning online. To wannan shi ne the best way wanda za ka fara earning online. The first thing abunda za ka yi shi ne za ka taɓa link ɗin, in ka taɓa link ɗin zai kai ka Telegram kamar yadda kuke gani. In ya kai ka Telegram kamar yadda kuke gani yana loading saboda network da sauransu. Yawwa kamar yadda kuke gani zai nuna ma haka, bayan nuna ma haka za ka zo nan za ka taɓa inda ka ga an rubuta, zai taɓa ma star sai ka zo nan inda ka ga an rubuta play za ka taɓa play. In ka taɓa za ka zo ka taɓa play, in ka taɓa play kana taɓa play za ka jira shi ya yi loading bai daɗe ba kamar yadda kuke gani. Ka tabbatar ka yi wannan mining ɗin saboda mining ne mai matuƙar amfani. Kamar yadda kuka sani kwanan baya an yi Notcoin, mutane sun tsaya suna wasa suna Notcoin scam ne, Notcoin is not legit, Notcoin menene. Kun ga kuma Notcoin sun zo sun ba da abu mai kyau. To don haka shawara na gare ku shi ne ya kamata a ce ku yi wannan mining ɗin mai suna WCoin. Kamar yadda kuke gani nan shi ne cikin coin ɗin kamar yadda kuke gani, za ku ringa zuwa kuna tattaɓawa haka kamar yadda kuke gani. Alheri shi ne za ka ringa sa hannunka nan wajen kana tattaɓawa, kana mining kana daddanna shi. Za ku iya yin amfani, za ku iya downloading ɗin auto clicker wanda ko da ba ka ciki zai ringa ma clicking in ka ga kamar yadda kuke gani nan inda aka zo aka sa boost, in za ku taɓa za ku ga yanda abubuwan yake. Kamar yadda kuke gani nan inda aka sa boost, nan kuma za ku ga nan inda aka sa tax ma'ana ɗan ayyuka wanda za ka yi ka samu coins. Nan za ka ga akwai ayyuka na yi shi. Kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon yanda za mu ji daɗin kawo muku sababbin mining. Sannan kar ku manta ku duba ƙasan wannan bidiyon ƙasan description ɗin nan za ku ga link ɗin wannan tax wannan mining application ɗin wanda za ku ringa yi a cikin Telegram. Kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon.